bayan haka sai aka kawo shi ya zo yi shugaban burgeta nan. Amma ba ku kuke faɗa kan cewa baya kyautata ma Najeriya ya ɗinke boda ba? To kowa ba da nashi basira ba? Haka ne. Yawa kowa da nashi basira. Obasanjo ya yi ya tafi. Babangida ya yi ya tafi. Wane ne Umar ya yi ya tafi. Haka ne. To kaga kowa da irin nashi. Shi kuma ya ga haka ne watakila mafita. Shi ne ya yi. Okay. To na ana ta zargin shi wai talaka suna ta jin yunwa mene. Shi ba Allah bane ai. Haka ne. Shi ba Allah bane. Allah ne mai wadata mutane. Haka ne. Annabi na cewa Abdullahi ka sani inna ummatan da wujtama'at yanfa'uka bi shay'in. Yace ba Abdullahi mutum bai iya wadata mutum. Haka ne. Bi shay'in da wani abu sai dai Allah. Allah. Kaga Allahu Akbar. Amma in ka ce shi Buhari dai iya wadata mutum to ka ture wannan hadisi na annabi kenan. Wannan gaskiya ne. To yanzu wani addu'a kake da shi zaka yi masa na mulkin da yake kai? Mu ma muna da kuskure. Haka ne. Lokacin da mu ce canji mu ce canji mai kyau. Allah ka yi mana canji mai kyau. Ba mu ce ba. Sai muna cewa canji dole har muka sa dole a ciki. To gashi canjin nan ba mai jin daɗinsa kuma yanzu. An dawo ana zarginsa. Amma zargin mu ne da mun ce Allah ka yi mana canji mai kyau. To kaga watakila da canjin nan ya yi kyau kenan. To Ubangiji Allah ya sa ya yi kyau. Amin. Allah ya sa ya yi kyau. Amin. Ko kuma malamai ba ko addu'a Allah ya sa ci gaba da addu'a da zuciya daya. Mu dai muna ce ya yi bakin yinsa. Haka ne. In ya iya kasan kowa biri kaga biri kowanne da irin gudunsa wani da hagu yake wani kuma da dama. To kaga mulki kowa da irin basiransa da dai tsara watakila nan ne dai shi dai samu mafita. To saboda haka mu ba da mu iya zargin shi ba, mu dai mun ce Allah ya ba shi iko tunda ya ce gyara ne. To mu ga irin gyaran da dai yi watakila dai kawo gare mu. To yanzu masu zagin shi a gari su ce ba shi da kirki wani shawara zaka ba su? Su waɗanda masu faɗa dama shi ɗan adam bai gode maka sai baka. Dan adam ba dai gode maka ba dai san amfaninka ba sai baka. Ko mace ne ba za ta yaba ma mijinta ba sai ranar da ya mutu. Abin da ya tattare mata nan ba ta gani to lokacin da ya mutu ba shi sai kullo mata sai ta ce ashe mutumin nan ina kyautata mini amma lokacin kuma ba nan. To Allah ya sa mu dace. Amin. Mun gode. Yawo.